lawan yana yin aikin kairi empowerment gashi yana bamu Agwalamu dai sai san barka idan da kyankyan ba ma shakka lawan yana yin aikin kairi empowerment gashi yana bamu Kyankyan wakili na gari. Masana harkar siyasa sun tabbatar da cewa ba a taɓa samun ɗan majalisa ba a ƙaramar hukumar Gwale kamar Honorable Abdullahi Lawan Kyankyan. Shi ne ɗan majalisa na farko da ya samu mana da tafarin tituna a sassa daban-daban a faɗin ƙaramar hukumar Gwale. Shi ne ɗan majalisar da ya gina makarantu a sassa daban-daban a faɗin ƙaramar hukumar Gwale don ilimi ya inganta. Shi ne ɗan majalisar da ya bi lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Gwale ya daddasa fitilu masu hasken rana don tabbatar da tsaro. Shi ne ɗan majalisar tarayya wanda ya bi lungu da saƙo ya gyara mana magudanar ruwa domin tsaftar muhalli. Shi ne ɗan majalisar tarayya da ya bi sassa daban-daban na ƙaramar hukumar Gwale ya samu mana da rijiyar burtsatse mai amfani da hasken rana domin samun ruwan sha ingantacce. Shi ne ɗan majalisar da ya zaƙulo zaƙaƙuran matasa mata da maza su 50 ya koya musu sana'a sannan ya ba su jari da 50,000. Honorable bai tsaya a nan ba sai da ya samar wa matasa aikin yi kamar ɗan sanda da civil defense da dai sauransu. Shi ne ɗan majalisar da ya raba motoci, ya raba mashina, ya raba keken guragu, ya raba keken hawa, ya raba keken ɗinki. Sannan uwa uba iyayenmu mata sai da ya zaƙulo su kimanin 500 kowace ya bata naira 10,000 don ta je ta ja jari ta dogara da kanta. Hakika mu 'yan ƙaramar hukumar Gwale lokaci yayi da za mu rama alkhairi akan alkhairi. Allah ya kai mu ranar zaɓe za mu fito kwanmu da kwarkwatan mu su burbuɗa wa Honorable Abdullahi Lawan Kyankyan ruwan ƙuri'a. Wannan ya cikin social media san barka da kai muke alfahari kullum farin cikin mai girki murhu idan da kyankyan ba ma shakka alewa na kwali ko leda su gora kona a cikin murhu empowerment gashi yana bamu duk wanda ya fito in ba kai ba mu sanya yara su yi mai ihu agwalamu dai sai san barka idan da kyankyan ba ma shakka lawan yana yin